cura da tare ni mun futa ai fa ni ngai koi fur har kai ai fara ai wa bore sai mun goda no ya zaga yan wondi yo wodo ne ne godai gole ni sabai nu ni sabai mommy mommy niger ngana go kagina kwaro rana go Allah nya mai zama wallahi mommy niger ai koi sai ai zai dir koi ai ya bin dai gone boro wo and do is no bin Ethiopia ai wallahi niger to go lang fo hare da ngon wallahi mommy nu mommy niger ah mommy niger ai girma wangu no go top ah wallahi Ir koi beri. Ni sig for YouTube ran. Ai go furai godiya dai waina hambagara mayin kan kan ke. Wallahi mommy dai no mommy Amina. Wallahi dai. Ni da no clip tage mbo itage ki te bi da ni. Bi mbo. Oh wallahi. Wallahi koi beri. Mata no San Valentin. La ai kurai wo bikino dai ni kan dai sai wana. Hai woti gomni. Ai ya mandu kina. Ni mandu. Ai mandu. Kyam. Ai bere ka go fundara ka. To mai no ga bai dai. Ai bere ka go fundara ka. Bai no to iya irde ne ya shiru shiru. Ai tora titile ro bungo. Eh to titile ro ne go bato. Eh dai ru titile man kan bor sem. Eh gunin gira ne goki. Hai. Ai bere ka yai ka. Ah kan nin ka dan. Allo? Ya Zainabu. Da dama ko. Oi madalla madalla. Eh ki fito yana bakin kuwar ku. Ago tare ai kirai go kai ka data. To ai kirai mai guntela. Oh aha to ai kira. Babies. Yeah. Kina yi. Kai ma kana yi. Kullum idan ina ganin ki sai ga kamar kina sassauya mun. Dan Allah. Da gaske? Ya gani. Da dama. Ya gani. Wallahi alhamdulillah. Ya harkoki. Wallahi harkoki yana ta. Daga ina kake haka? Dama na biyo ne in ka miki kadan ki na San Valentine. Ka do ga duka ni kadai. Mun mana kansa. Nagode. Allah nake kadai ne. Mun ga duka ni kadai. Habba. Wa za kai ma? Nagode. Wallahi ki ba wani Allah. Allah dai ya bar mutane. Zainabu. Allah ya bar mutane. Ai ni gatte. Kai kai ina san ki ni ma ina san ki eh da ma na cin biyo ne ka dare yake gane da ma ke san shi soyayya na gaske tun da wuri ake kakado tun idan kowa ya ga tun yara ba su kwana ba eh to to a shi kake da ko abba ina san ki mamar ana haka take tora hela le la le da ka ai ka da le ne ya insha Allah lai firin bi hai kan ga alai ba mu yance ru ka da waya stin fa to an ten man nan wani aduma kan ni dino mota eh ni ga kimya benzo wala lai ai kira kulero kina ba ni tolifu firin ce dai wa ke sha hai kan ai kira ai ya singaki ki dai koi se ke yi wi si ba sai kira yi ge wannan yi ge wannan gore yi ge ne gonen yi ge fa da hasu no gori